Jaruma Amal Umar jaruma ce 'yar kwalliya wacce ta iya kwalliya kuma ta iya gaye. Za ku ga tana saka kaya ƙanana kuma kana da manya-manyan kaya na mata. Jaruma ce wacce ta iya kwalliya kuma tana son kwalliya ga gaye a tattare da ita. To barkanku da dawowa cikin sirrin Kannywood. Idan baka subscribing ba ka samu ka subscribing, idan kuma ka subscribing ka danna ƙararrawa domin muna sake sababbin shiri ka samu ka kalla. To ita dai wannan jaruma ce wacce taurarinta yana haskawa, wanda za ku dinga ganin manya-manyan kamfanonuwa ma suna son ba ta talle, domin idan ta musu talle abubuwan da ta tallata musu yana tafiya duniya. Kuma tana son yin rawa, akwai iya rawa, ta iya rawa. Dan a cikin jaruman Kannywood na mata ban ga kamar ta wacce ta iya rawa sosai ba. Idan ka lura mai kallo, jaruma Amal Yahaya tana son sa jajayen kaya kuma tana son zama a jikin jan abu, domin wannan shine favorite kalanta. To dan kallo a ci gaba da kallon sirrin Kannywood, inda zamu dinga kawo muku fashin baki akan jaruman Kannywood. To mun gode a bibiyan mu a shiri na